Da ɗimi-ɗimi, kotu ta bayar da umarnin kama mawaƙi Rarara da furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda. A jiya shafin Rariya ta wallafa wani labari da yake bayyana cewa kotu ta ba da umarnin a kamo mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda kan batun ɓoye mata aure da ake zargin su tun a watan da ya gabata. Wallafa cewa gidan rediyon Freedom Kano ya rawaito cewa kotun shari'ar musulunci da ke kofar kudu. Sun wallafa cewa gidan rediyon Freedom Kano ya rawaito cewa kotun shari'ar musulunci da ke kofar kudu daura da masarautar Kano karkashin mai shari'a alƙali Yola ta bayar da umarnin kwamushe mawaƙi Rarara da abokinsa Abubakar Bashir Mai Shadda muddin suka ƙi bayyana a gabanta. Cewa gidan rediyon Freedom Kano ya rawaito cewa kotun shari'ar musulunci da ke kofar kudu daura da masarautar Kano karkashin mai shari'a alƙali Yola ta bayar da umarnin kwamushe mawaƙi Rarara da abokinsa Abubakar Bashir Mai Shadda muddin suka ƙi bayyana a gabanta. Rarara wanda hukumar kare haƙƙin bil'adama ta shigar da shi ƙara bisa zargin ɓoye mata aure tare da amfani da ita a cikin bidiyon waƙarsa ta jiha ta ce wanda mijin matan mai suna Malam Abdulkadir Inuwa Indabawa ya kai musu ƙorafi. Waɗanda suka halarci zaman kotun sun shaida wa Rariya cewa mai shari'a Sarki Yola ya yi watsi da buƙatar lauyan mawaƙin wanda ya nemi kotu da ta kori ƙarar tare da ikirarin cewa ai tuni mijin mata ya sauwaƙe mata. Wanda mijin ya yi inkarin batun tare da bayyana cewa a kawo hujjar da ke nuna cewa ya sake ta ko a tambayi iyayenta da waliyanta. Tunani mai shari'a alƙali Yola ya bayar da umarnin binciken ikirarin lauyan mawaƙin Rarara, inda alƙalin ya jaddada cewa abin da ake zargin Rararan da shi babban laifi ne a musulunci, kuma muddin aka same shi da laifi dole doka ta yi aiki a kansa. Tunani mai shari'a alƙali Yola ya bayar da umarnin binciken ikirarin lauyan mawaƙin Rarara, inda alƙalin ya jaddada cewa abin da ake zargin Rararan da shi babban laifi ne a musulunci, kuma muddin aka same shi da laifi dole doka ta yi aiki a kansa. Idan ba ku manta ba, ana tsaka da nambar ma dai, matar da kanta ta fito ta bayyana cewa mijin nata ya sake ta, kuma da umarnin mahaifiyarta ta fito a cikin waƙar. Kana ta wanke Rarara da cewar ba shi da masaniya akan zuwanta, shi ma a gurin ɗaukar waƙa ya fara ganin ta, amma mijin nata ya musanta hakan. Da ɗimi-ɗimi, kotu ta bayar da umarnin kama mawaƙi Rarara da furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda. A jiya shafin Rariya ta wallafa wani labari da yake bayyana cewa kotu ta ba da umarnin a kamo mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda kan batun ɓoye mata aure da ake zargin su tun a watan da ya gabata. Wallafa cewa gidan rediyon Freedom Kano ya rawaito cewa kotun shari'ar musulunci da ke kofar kudu. Sun wallafa cewa gidan rediyon Freedom Kano ya rawaito cewa kotun shari'ar musulunci da ke kofar kudu daura da masarautar Kano karkashin mai shari'a alƙali Yola ta bayar da umarnin kwamushe mawaƙi Rarara da abokinsa Abubakar Bashir Mai Shadda muddin suka ƙi bayyana a gabanta. Cewa gidan rediyon Freedom Kano ya rawaito cewa kotun shari'ar musulunci da ke kofar kudu daura da masarautar Kano karkashin mai shari'a alƙali Yola ta bayar da umarnin kwamushe mawaƙi Rarara da abokinsa Abubakar Bashir Mai Shadda muddin suka ƙi bayyana a gabanta. Rarara wanda hukumar kare haƙƙin bil'adama ta shigar da shi ƙara bisa zargin ɓoye mata aure tare da amfani da ita a cikin bidiyon waƙarsa ta jiha ta ce wanda mijin matan mai suna Malam Abdulkadir Inuwa Indabawa ya kai musu ƙorafi. Waɗanda suka halarci zaman kotun sun shaida wa Rariya cewa mai shari'a Sarki Yola ya yi watsi da buƙatar lauyan mawaƙin wanda ya nemi kotu da ta kori ƙarar tare da ikirarin cewa ai tuni mijin mata ya sauwaƙe mata. Wanda mijin ya yi inkarin batun tare da bayyana cewa a kawo hujjar da ke nuna cewa ya sake ta ko a tambayi iyayenta da waliyanta. Tunani mai shari'a alƙali Yola ya bayar da umarnin binciken ikirarin lauyan mawaƙin Rarara, inda alƙalin ya jaddada cewa abin da ake zargin Rararan da shi babban laifi ne a musulunci, kuma muddin aka same shi da laifi dole doka ta yi aiki a kansa. Tunani mai shari'a alƙali Yola ya bayar da umarnin binciken ikirarin lauyan mawaƙin Rarara, inda alƙalin ya jaddada cewa abin da ake zargin Rararan da shi babban laifi ne a musulunci, kuma muddin aka same shi da laifi dole doka ta yi aiki a kansa. Idan ba ku manta ba, ana tsaka da nambar ma dai, matar da kanta ta fito ta bayyana cewa mijin nata ya sake ta,
kuma da umarnin mahaifiyarta ta fito a cikin waƙar. Kana ta wanke rarara da cewar bashi da masaniya akan zuwanta, shi ma a gurin ɗaukar waƙa ya fara ganinta. Amma mijin nata ya musanta hakan. Ko da Allah ya sa musulma ce, ai ta masa tazara. Shekarun da yawa, yanzu shikenan ta haramta masa jin daɗin angwanci da ake ji na ƙuruciya. Wannan jin daɗi da ake ji a ƙarƙashin inuwar angwanci na ƙuruciya shi ba zai ji ba, domin ya auri tsohuwa ne. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'ad, masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah ta'ala a yau za mu kawo muku rahoto game da yanda aka yi auren wannan ɗan Najeriya wanda ya je ya auro Baturiya, yanda aka yi auren su ya mutu cikin gaggawa haka. To, aure tsakanin musulmi da wacce take Kirista ko kuma Kirista mace da musulmi abu ne wanda Alƙur'ani mai girma tuni ya gaya mana hukuncin hakan. An halattawa musulmai su auri matan ahlul kitabi, amma kuma ba a halattawa Kirista wato musulma mace ta auri Kirista ba. Wannan shine ka'idar addinin musulunci. Ya halatta musulmi namiji ya auri Kirista ko Bayahudiya, amma bai halatta ba musulmi wato musulma mace ta je ta auri Bayahudi. Shari'a ta tabbatar da wannan. Kada ku taɓa zaton cewa waɗannan turawa da suka fara zuwa ƙasashenmu na Hausa suna aure mana samari wata manufa ce ta ainihin wato ko nuna ƙauna ko ainihin rashin kyamatar baƙar fata ko soyayya da aminci. Ba wannan bane, wallahi suna da wata manufa. Suna so su ɓata a tarbiyyar addinin musulmai. Suna yin auratayya da dukkan wata ƙabila wacce suka fahimci tana da riƙo da addini daidai gwargwado. Ya za a yi su auratayya da ita, su samar da ‘ya'yayensu a cikin wannan ƙabila waɗanda za su riƙa yin dukkan wani shaƙiyanci. Ka koma ainihin wato cikin Larabawa ka gani. Cikin Larabawa ire-iren waɗannan masu auro 'ya'yan Turawa ɗin suna nan sun haifi 'ya'yan da su suka zama fitina a yau a ƙasashen Larabawa. Su suka jefa dauloli na musulunci da birane manya-manya na Larabawa cikin masifa. Ba sai an ambaci suna ba. Idan muka duba abin da ya faru kwana-kwanan nan a ƙasar Misra, za mu ga cewa wannan tsari na hana namiji ya auri Kirista mace, musulunci ya halatta namiji ya auri Kirista, amma bai halatta mace musulma ta auri namiji Kirista. Yahudawa wannan baya musu daɗi, sun sha wa musulmai tambaya game da hakan. To amma akwai amsar da za a ba su. To wannan mugun nufin sun ci nasara a ƙasar Misra. An fara samu musulma mace ta auri kafiri, wanda kuma wannan shine hadafin Yahudawa. Watan da ya gabata wannan ya wakana a ƙasar Misra, a inda wata baiwar Allah musulma wacce ta je ta auro musulmi, ta je ta aure Kirista, wanda hakan ya haifar da kace nace, har ma aka samu wasu daga cikin ɓata garin malamai waɗanda suke 'yan barandan Yahudi ne suka fito suke nuna hakan ba aibu bane, wanda daga cikinsu akwai ainihin wato wata mata mai suna Amina Nusayr, ita ce kuke gani yanzu a wannan hoton. Amina Nusayr ta ba da fatawar cewa ya halatta a yi auren matukar zai ba ta ci, zai ba ta sha, zai ba ta je masallaci ta addini. Babu shakka wannan dakikanci ne. Amina Nusayr dokta ce a Jami'atul Azhar, lecturer ce a Jami'atul Azhar. Malamai da dama sun wa Dr. Amina Nusayr raddi mai zafin gaske, wanda daga cikinsu har da Darul Ifta al-Misriya, ita ma ta ba da fatawar cewa bai halatta ba a yi aure tsakanin musulma da wanda yake kafiri. To Amina Nusayr da ta ba da waccan fatawa, wannan ya janyo kace na ce sosai a tsakankanin ainihin wato ko mutanen kasar Misra. To wannan mugun nufi shi suke so su yada a cikinmu. Da zarar maza sun fara auro matansu, to muna nan da ku za a waye gari matayen Turawa za su rika zuwa suna aurarsu. Allah kaɗai ya san irin cututtukan da za a zubo musu a sako su a kawo su. Haka kuma Allah kaɗai ya san irin mummunar tarbiyyar da za a cusa musu, wacce muninta zai dawo ne zuwa ga 'ya'yan al'ummar musulmi. Da haka ya kamata mu shiga taitayinmu. To, sau da yawa Kiristoci sukan cewa musulmai masoya kai ne, dan me musulmi za su haramta su halatta namiji musulmi ya auri ahlul kitabi, amma ba su halatta mace ta auri ahlul kitabi ba. Amsar da malamai suke ba su shine saboda shi namiji musulmi ya yadda da addinin Annabi Isa. Ya yadda Annabi Isa annabi ne mai daraja ne. Ya yadda da littafin da Allah ya saukar Bible. Ƙaryayyakin da aka yi a ciki ne bai yadda da su ba.
shi kuma Kirista bai yadda da Annabi Muhammad ba, bai yadda da Alƙur'ani ba gaba ɗaya. In suna so a yi daidai da daidai, su ma su yadda da manzan Allah su yadda da Ƙur'ani, shi kenan sai a haɗa. To mu musulmi an halatta mana mu auro matan ahlul kitabi ne, saboda annabin da ta yadda da shi mun yadda da shi. Kaga wannan hikima ce mai girma. Su ma in suna so mazan su auri matan mu su yadda da namu annabi. To saboda haka wannan shine amsoshi da malamai suka bada game da wannan shubuha da suke tayarwa. To wannan aure da aka yi tsakanin wannan bawan Allah mai suna Official Soldier Boy, duk da yake wannan aurensa bai shahara ba kamar wanda aka daura a ranar Lahadin nan. Wannan da aka daura wanda sati ya gabata ba shine wanda auren ya mutu ba. Auren Official Soldier Boy wanda shi ma mutum ne bahaushe matashi dan mai kimanin shekarun da ba su kai 30 din ba. Wala Allah ba zai wuce shekaru 28 ko da 9 ba. Ba zai wuce dan wannan takin ba. Ya je ya auro wata baturiya kamar yadda kuke gani ga su nan a hoto. Wannan shine wannan mutum mai suna Official Soldier Boy. Wannan shine sunan da yake amfani da shi a shafinsa na Instagram. Yana zaune a GRA Kaduna. Wannan kuma ita ce baturiyar. Wannan hoton daurin auren su ne a ranar daurin auren. To wannan aure ya mutu. Ya mutu. Wannan mutum mawaki ne ɗaya daga cikin mawakan fina-finan Hausa. Ya je ya auri baturiya kuma auren ya mutu daga bisani. Duk da yake daga bisani wani ya shaida min cewa ai auren ya jima da mutuwa. To amma kuma a jiya ne shi Real Boy din ya fito, me ake cewa Real Boy Official Soldier Boy ya fito a shafinsa na Instagram a inda ya wani postin ya bayyana dalilin sakin yana mai bayyana takaicinsa da nadamarsa game da auren wannan mata, a inda yake nuna godiyarsa ga Allah subhanahu wata'ala da ya kashe wannan aure tsakanin shi da ita. A inda ya yi postin, wanda postin din ya samu viewers mutum 73,726. A inda shi Official Soldier Boy din yake cewa, "It's either I was brainwashed or I was charmed by this woman. Look at my mom and the brothers' faces. They were all not happy, but I keep on going." Yace, "Thanks to Almighty for setting me free." Wato anya kuwa kwakwalwata a wanke take, wato a cikin hayyacina nake, hankali na gare-gare, ko kuwa dai matan nan sihirce ni ta yi. Dan Allah ka dubi mahaifiyata, ka dubi fuskar mahaifiyata da fuskar 'yan uwana, gaba ɗaya ba sa farin ciki, ba sa murna da wannan aure, amma duk da haka ne taurin kai na dogi sai da na auri wannan mata. Ƙarshe sai ce, "Thanks to Almighty for setting me free." Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kubutar da ni. Wannan shine abin da Soldier Boy ya rubuta a shafinsa na Instagram, yana mai bayyana nadamarsa da auren waccan baturiya da kuma yadda ainihin wato Allah subhanahu wata'ala ya kubutar da shi daga auren. Wato yana mai nuna jinjina ga Allah da ya sa auren ya mutu. Wannan shine hoton mahaifiyarsa kamar da kuke gani, ga ta nan ranta a ɓace. Ku duba mutanen da ke bayanta, babu wani wanda yake farin ciki. Haka in ka duba nan ƙasa, ga shi ƙanansa ne, wannan ɗan uwansa ne, shi ma yayansa kenan, shi ma yana cikin wani yanayi na nuna takaici da damuwa. Babu shakka Soldier Boy taurin kai yayi wannan aure. To bayan wannan postin da yayi, ya samu comment daga mutane daban-daban, gashi nan kamar yadda kuke gani idan kuka koma a can shafinsa na ainihin wato a Instagram za ku ga comment ɗin mutane da kace na ce da aka dinga yi a kai. Almuhim dai wannan shine abin da ainihin wato na kawo mana game da wannan. To alhamdulillah Soldier Boy ya saki baturiya kuma ya bayyana cewa yaudararsa ta yi ko ma sihirce shi ta yi. Wannan ya ishi jan kunne ga sauran. Shi kuma wannan wanda ya yi wannan auren kwana-kwanan nan ba mu san me zai biyo baya ba. Muna fata Allah ya sa alkhairi ya biyo baya. Shi ma ɗin wannan rabuwar alkhairi ce. Da haka kullum muna nasiha ga matasanmu da su ji tsoron Allah, su cire kwaɗayi daga ransu. Wasunsu kawai rudin da yake damunsu kawai kwaɗayin haɗa jini da farar fata. A ce da neman suna da neman shora, a ce gashi nan sun auri baturiya. Su wannan farin fatan shi yake ɗaukar su, suna ganin wata ɗaukaka ce. To kuna janyo wa al'umma ku sharri ne, sai nan gaba za ku gane. Da shari'a ta halatta namiji auri ahlul kitabi a yanayin da musulunci yake da ƙarfin hakan ne. Amma yanzu da ake neman musulunci ta ko ina mu ne a ƙasa. Ku je kuna auro 'ya'yan makiyanmu, Allahu a'alam, Allah kaɗai san irin sharrin da zai biyo baya. Babu shakka ci baya ne a sami yaro mai kimanin shekaru da ba su wuce 23 ba ya je ya faɗa cikin wannan aure, wanda aƙalla ko da Allah ya sa ma a ainihin musulma ce, abin akwai nisa sosai da sosai a tsakaninsu. Kaga yanzu shikenan ta haramta masa jin daɗin ƙuruciya
wanda ɗa namiji yake ji a ƙarƙashin igiyar angwanci na aure. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya amfanar da mu, ya mana maganin kowace irin fitina.